ke garin to zai iya musuwa kin min tarko a zuciyar ki duk yau na gaza da suwa kin zanto takkar allura ce a ciki suwa laifi na ya sai ba ta ki mini abuwa ya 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 suwa zuwa maryam dango ta abu da ni suwa laifi sa akan ki san san ba kyamince sannin ki maryam mai kyan sura dai boyan su a zuciya kullum sai na shafar maki da na yi nazarin ki sai na ga ashe ke kina da ke suke kin zanto madubin fuska ta ya maryam sai na koda ki koda a ce za a yi mini sakwama kyakkyawa a kan ki tuntun ni na yi a sama rarrashe ni sana zuciya nema inda fage na gamsu maryam kina da cikakken tarbiya aurenki ina yana cika buri duniya lokaci dai shi ne aboki bannin tarbiya a hasashe na zaman mazayi